a yau mana zo zan yi magana a yau magana a yau da magana. Bari in taba yan kasuwa masalsalin su naga su ma suna da yawa, masu adalcin su kadan ne ba su da yawa, da sakan guda naga ba sa tsoron mutuwa, zuciyarsu ba adalci ba fafawa. Kaga mai gida shi da yaronsa kullum burinsa shine ya gano aibunsa, ko da yaushe kallonsa yake yi wata riga ya sa, har bincike yake me hanci gidansa, abokin neman ka baka son ci gabansa, burin ka ya gina ka har raye halinsa, menene yasa ake haka ku ban amsa. Kaga mai gida da yaronsa shekara 5 an juya miliyan 5 ta zama 15, amma idan kai bincike sai kaga sai da kyar a samu yaron nan na da 500. Inda za a yi kuskure a samu matsala, ai lissafi a rasa wasu yan silalla, ki baya kore shi ko ya daure shi ji da Allah. Yana da kyau komai zami mutum na Allah, so kake ma biyayya yayi wa danka, a takaice ka mai da shi bawon gidanka, abokin neman ka